Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawahabi yana cewa ni dan shi'an da ya ce sun yarda da wannan alƙur'ani to taqiya yake yi, saboda akwai malamin shi'a ma wanda ya rubuta littafi sukutum domin nuna cewa ba su yarda da wannan alƙur'ani din ba. Na ce to wannan maganar nashi hatta a littafan ahlus sunna sun kawo irin wannan magana. Da sun tashi magana cewa in shi'a ba su yarda da wannan alƙur'ani din ba, sai su kawo wani littafi na wani malami mai suna Tabarasi, wai ‘yan shi'a ba su yarda da Qur'ani ba, saboda ya rubuta littafi ko in ce ya rubuta littafi sukutum wanda yake nuna cewa wai ba su yarda da wannan Alƙur'ani din ba. Misali a littafin Aqaidu Shi'a na wani bawahabi, wato yana so ya nuna kiyayyar shi ga ‘yan shi'a, sai ya rubuta littafi wani yana nuna na aƙidun shi'a. A ce yake cewa inna ba'da rafida, wato wani su bangare na ‘yan shi'a allazina yusammuna fi asrina hada, wanda ake kiransa a wannan zamani namu a shi'a, wato ‘yan shi'a ya ƙuluna suna cewa innal qur'ana lewa qur'ani allazi indana, wanda yake a hannun laysa allazi anzalahu Allah, ba shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ba ala Muhammad akan a waje ga annabi Muhammad, bal sai dai guyira an canza shi, wa budila sannan an canza shi, wato an bata shi an canza shi, wazida sannan an ƙara fihi abubuwa a cikinsa. Sai ke cewa wa jamhurul muhaddisina, sannan kuma gaba ɗayan malaman hadisi na ‘yan shi'a ya taƙidu da taharifin fil Qur'an, sun imani da cewa an canza alƙur'ani kama zukira Nuhu Tabarasi, kamar yadda annabi Tabarasi ya ce fi kitabi a littafin shi fasul khitab fi tahrifi kitab rabbil arbab, wato littafi mai suna fasul khitab fi isbat tahrifi kitab rabbil arbab, wato malamin shi'a ne ya rubuta littafi domin nuna cewa ba su yarda da wannan alƙur'ani din ba, kamar yadda yake faɗa. Nake cewa dama magana wani malami a cikin wani kungiya ko wata tafiya ko wata masaba ko wata addini yana ɗaukan ma'anan aƙidan wannan addinin kenan gaba ɗaya, ko kuma fahimta wannan aƙidan gaba ɗaya. Misali za mu ɗauka ra'ayin wani malamin shi'a guda ɗaya sai mu ce wannan shine duk ra'ayin ‘yan shi'a. In haka ne sai mu koma ahlus sunna mu gani, su ma akwai wanda ma ba su ma yarda da alƙur'anin gaba ɗaya ba. Akwai a cikin ahlus sunna akwai wanda suke cewa Qur'anin ma akwai kuskuren lugga a cikinsa. A cikin ahlus sunna sai mu ce wannan ne aqida ahlus sunna. Sannan shi wannan littafi na wanda shi Tabarasi ya rubuta fasul khitab fi isbat tahrif kitab rabbil arbab, wanda yake nuna cewa Qur'ani akwai kuskure a cikin sa, ya kawo hadisai, malaman shi'a sun masa raddi. Misali Sheikh Muhammad Hadi, wato Sheikh Muhammad Hadi wanda ya wafati shekara 1427, a littafin shi Siyanatul Qur'an na tahrif, wato yadda Qur'ani ya samu kariya daga canji, sunan ma littafin kenan. Yake cewa inna kitabu fasul khitab, inda yana yin raddi akan littafin fasul khitab na Tabarasi ne. Yake cewa inna kitaba fasul khitab na Nuhu Tabarasi yake cewa qa'ima ala akhbar ahad da'ifa, yace ta tsaye ne akan maganganun ɗaiɗaiku, wato wanda kuma raunanan maganganu. Yake cewa wala yumassil li ra'ayi shi'a, sannan wannan maganan bai nuna aqidar shi'a ne imamiyya. Wa qad aqta sannan me wanda ya buga littafin, wato shi Tabarasi yayi kuskure fi hazal ba a cikin wannan babi ne. Wannan kaga raddi ne sosai akan littafin fasul khitab. Sannan malamin shi'a wato Sayyid Khoi, wanda yayi littafin sa wanda yake bayani akan rijalul hadis, a ciki ke cewa an-Nuhu Tabarasi, wato Nuhu Tabarasi mai littafin fasul khitab yake cewa muhaddis, malamin hadisi ne, laisa marja, ba marji'i bane, ba malami ba mufti bane mai bada fatawa wanda zai yanke hukunci ce wannan shine aqidar shi'a. Shi kawai malamin hadisi ne, yana rubuta hadisi ne kadai. Sai ga cewa fil aqai yace wanda shi marja fi aqai, shi ba marji bai na aqida. Wa qad akhta, kuma tabbas yayi kuskure fi itimadihi ala riwayat at-tahrif, a dogaran da akan ruwayoyi gubatan Qur'ani ko canza Qur'ani. Yake cewa yayi kuskure saboda shi ne malamin hadisi ne, ba malamin aqida bane. Sannan Sheikh Ja'far Subhani a littafin shi Madkhal ila Ulumul Qur'an a shafi na 100, shi ma yake cewa alqawlu bi tahrif al-Qur'an ra'ayu shaz, yace maganin cewa wai an canza Qur'ani ra'ayin wa'insu ne, wanda wato irin ɗaya da kuma sai a cikin mutane an samu mutum 1000 sai wani mutum ya zare a cikin mutum 1000 ya ja gefe.
yake ce to ba haka ne sai ke cewa wa kitabu fasul khitab sannan littafin fasul khitab la yumassil aqidar shi'a bai masala aqidar shi'a bai nuna cewa shine aqidar shi'a bal huwa mawfudu yace bal a wajen shi'a littafi ne abun wurgarwa wanda ba za a taba amfani da shi ba inda ulama'i a wajen ulama'i shi malaman shi'a littafin bai da tushe abun jefarwa ne shi'a ba su imani da wannan littafin na fasul khitab ba. Sannan in mun duba Allama Tabatabai shi ma wanda ya wafati shekara 1402 shi ma yake cewa a cikin littafin shi al-Mizan na tafsirin Qur'ani littafin tafsirin Qur'ani ne shahararre mai suna al-Mizan shi ma yake cewa al-Qur'an mahfuz Qur'ani an kiyaye shi al-tahrif daga tahrifi bi nafsi kitabi nafsuhu daga nassin Qur'ani kan shi Qur'ani shi ya tabbatar da cewa Qur'ani ba a canza shi ba. Sannan Sheikh Mufid a cikin littafin Awa'il Muqalat wanda Sheikh Mufid ya yi wafati da shi ma shi kamar yadda muka a bidiyo na baya wafati ne a shekara 114 shi ma da yake magana akan wannan magana cewa wai an canza Qur'ani sai ke cewa innal akhbar warida bi naqsil Qur'ani akhbar al-ahad ya ce magana cewa an canza Qur'ani wanda magana da yazo a cikin awai duk magana da yazo akan an canza Qur'ani kici magana kawai ɗaiɗaiku ne irin mutane ɗaya ne a cikin ɗaiɗaiku ne irin mutane da ba su da wani ba kowa bane ba ya ce magana ɗaiɗaiku ne ya ce wal qalu bi sihhatil Qur'ani maganan ingancin Qur'ani huwa mazhabul imamiyya shine mazhabin shi'a imamiyya duk wannan raddi ne fa akan littafin fasul islam amma ba za ka taba ganin malaman wahabiya suna kawo wasu wani malamin shi'a wata littafin Qur'ani bai cika ba amma malaman shi'a sun karyata shi sai dai kawai da sun ce shi'a ba sai da Qur'ani ba sai su kawo littafin fasul islam sai ka ce littafin fasul islam shi kadai ne littafin shi'a guda ɗaya a duk duniya sai ka ce littafin shi wannan mai dabarasi mai littafin shi kadai ne malamin shi a duniya wanda duk malaman shi a gaba ɗaya sun ijma'i akan cewa Qur'ani ingantacce ne. Akwai littafai sam ɗawowa wanda an rubuta su musamman don yin raddi ga mai littafin fasul islam don yin raddi kawai gare shi. Misali akwai Sheikh Abdul Rasul shi ya yi littafi shi ma duk raddi ne akan maganar cewa an canza Qur'ani mai suna salamatul Qur'ani min at-tahrif. Ga littafin Sheikh Ali Ahmadi shi ma ne an nafi tahrifi an Qur'an al-Karim. Ga na Sheikh Muhammad Hussein shi ma yake al-Qur'an al-Karim wa siyanatuhu min at-tahrif. Ga littafin haqiqatul qawl fi adam at-tahrif al-Qur'an. Littafai ne masu ɗimbin yawa wanda malaman Shi'a suka rubuta shi domin nuna cewa wani al-Qur'ani din ba yanda za a yi bukata ya zo a cikinsa da kuma raddi ga mai littafin fasul khitab da duk mai irin ra'ayinsa. Sannan hatta mahaifin mai littafin fasul khitab shi san da ya rubuta littafi akan tabbatar da cewa wannan alqur'ani din yana nan yanda yake sai da ya rubuta littafi akan cewa wannan alqur'ani din bukata bai zo masa ba. Mahaifin mai littafin da wahabiyawa suke kawowa cewa wayan shi'a ba su yi da alqur'ani ba saboda akwai littafin malamin shi'a ya rubuta akan Qur'ani bai cika ba. Sannan kuma shi mai littafin fasul khitab na shi ma fa ba ya rubuta littafi bane yana bayani akan Qur'ani bai cika. Ya rubuta littafi ne tattaro hadisai wa'inda suke nuna cewa Qur'ani bai cika ba. Hatta shi mai littafin abin da yake nan. Ku sani cewa wannan zamani ba za mu zo ido muna ganin kuna mana kazafi kage shari mu kuma mu zura ido muna kallo ba. Ku sani cewa Allah ya ga dama gaskiya za ta bayyana kuma ƙarya za ta bushe. Da haka iya wannan bayani da muka yi ya isa ya nuna cewa Qur'ani ya samu cikakken salama da gurɓata. Sannan babu wani musulmi wanda cikakken musulmi ne wanda imani da manzan Allah zai yarda cewa an canza wannan alƙur'ani din. Ahmad Salisu Shaman da ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.